wa ta'ala godiya da kara mutane
محمدا عبده ورسوله أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا واختاره الله من جميع خلقه سبيلا كبيرا وأشرقت الأرض بنور رسالته نورا مباركا وخيرا مبشرا نذيرا وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم منا شاء صوت الرجل شكرا لكم يوم الهدى وسلم على محمد صلى الله عليه وسلم مكة ومدينة ودي زميلي دا شاء نوم شرع جواتنا مسلمين شرع تابو بيدا يشمعون دا يبيكم miladiya a wannan masallaci na Anas ibn Malik Allah ya kara masa da wani baya tabbali mai albarka mun tattauna a wannan yini mun tattauna da gani da abin da ya shafa addinin mu na musulunci muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin wannan jalsa a cikin wannan lokaci a lokacin da aka umarci ni ne bayani a kai shine abin da ya shafi gaskiya an ɗauko maudu'i wanda yake da matuƙar muhimmanci musamman a irin wannan lokaci da wannan yanayi da muke ciki yana daga cikin abubuwan da suke zuciya ta kullum wato da samun fursa ne bayani daidai da wani fahimta dangane da abin da ya shafi ilimi da kuma yadda muka ɗauke shi a wannan lokaci muka yi masa rere da shi muka ƙi ba shi muhimmanci musamman matasa a lokacin baya tun daga zamanin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya kawo zuwa zamanin sahabbai zuwa zamanin tabi'in tabi'in kai ƙarshe ma har jin al'umma wadda ta zamanto shekara kamar 30 baya wanda su ne ƙarshe za ga matasa sun ba da muhimmanci kan ilimin yanayin da ake ba da shi a yanayin da matasa suke ba wa ilimin muhimmanci a wannan lokaci wato lokaci ne da ya cancanta a zaburar da matasa cewa tashi a jami'in saboda idan akwai zamanin da ya cancanta a nemi ilimi a cikinsa yana ganin kamar wannan zamanin kuma ya fi kowane zamani cancanta saboda shi ne muke cikin wani hankali haɗarin al'amuran da suke faruwa sakamakon rashin ilimi so da haka wannan muhabara da wakil yadda za mu yi bayani ne a cikin wannan yan mintuna da aka bada dangane da ilimin gwargwadon fahimta insha Allah ta'ala idan aka ce ilimi a duniyar ilimi na addini da wayewa habara ta magabata shine wato mutum ya riski abu ya gane shi a yadda ya shi ne idraku shi alama kana alaihi idraku jazim mutum ya fahimci abu yadda yake ba a sabanin yadda yake ba wannan shi ne ilimi shi yasa ibn qayyim al-jawziyya rahimahullah ta'ala cikin littafin sa madarij salikin bain manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sai wani babi ko wani fasali da ya ambace shi da faslul ilm fasali ne da ya shi akan ilimi da aka tambaye shi ma huwa ilm sai ce al-ilm huwa ma qama bi dalili wa rafa'a ilimi shi ne abin da ya tsaya da dalili sannan kuma ya dauke jahilci al-qiyam bi dalil shine ya zama to mustafa wurin da aka dauko ilimin daga gare shi ne littafin Allah da sunnar manzo Allah idan magabata suka ce dalili abin da suke nufi al-kitabu wa sunnah in dai ka ji magabaci ya ce maka harbin dalili shi akwai wani dalili ba dalili irin namu na bahaushe ba a dalili na magabata shi ne alƙur'ani da sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam to magabata idan suna yin magana akan ilimi suna yin magana ne akan ilimi na addinin musulunci shi kuma ilimi na addinin musulunci ya kasu kashi uku akwai farko ain akwai farko kifaya akwai annafu akwai ilimin da ya zama tilas ne sai mutum ya yi ma da ya kuma wajibu illa bi huwa wajib haka malaman su suka ce duk abin da wajibi ba zai tsaya ba sai shi wajibi da haka a babi da ilimi akwai ilimin da ya zama tilas sai mutum ya koya a matsayin sa na baligi wanda ya zama to mukallafi nauyikan shari'a sun masa ilimi wato farilla ce ta ainihin farko ainihin ne akan sai ne ba kamar wani ilimi kamar ilimi na fasaha ilimi na alwala ilimi na sallah wannan wajibi ne kowane musulmi sai ya koya wani baya wakiltar wani
wani baya ɗaukar wakilci a wani kamar ilimi na tauhidi wajibi ne sai wato mutum a matsayinsa na musulmi ya nemi ilimin kaɗai ta Allah ta'ala shi yasa Allah ta'ala ta wa'ala ma'ana da ya kana kuma sai shi ba ka rubuta da cancanta sai Allah sai aka fara gabatar da ilimi aka yi ƙara da sauƙi saboda idan kai ilimi za ka fahimci Allah ko kai ilimi ba za ka fahimci Allah ba ka kaga wato wajibi ne mutum sai ya nemi ilimi na kaɗai ta Allah tabaraka wa ta'ala ya san Allah tabaraka wa ta'ala shi yasa malamai a cikin mukaddima ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa haja annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya ce alhamdulillah sai ce nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi na'udhu billahi nasta'inu wa nastaghfiruh amma wajen shahada sai ce ashhadu an la ilaha illallah ina shaidawa babu rubuta da tantance sai Allah saboda ita shahada la tahmilu niyaba ba ta daukar wakilci jaka riwaya ta zo daga shahadu amma riwaya ce da'ifa amma riwaya ingantacciya cikin rubutu manzo Allah yana cewa ashhadu an la ilaha illallah ma'ana ita shahada ba ta ɗaukar wakilci don haka ga barilla ce ta ainihin mutum ya fahimci Allah ta baraka wa ta'ala wani ba zai wakilce shi ba amma wajen godiya ne a wakilta inda alhamdulillah wajen wato wajen neman taimako wani na iya wakiltar da neman mata taimakon Allah na faru wa nasta'inu wajen neman gafar Allah yana wakiltar da neman gafar Allah wa nastaghfiru wa nastahdi wajen neman shari'a wani yana iya wakiltar ka wa na'udhu billahi wajen neman tsari da Allah wani yana iya wakiltar ka min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina to har sai ya ce ashhadu kaga wajen shahada kuma ba wanda zai wakilci wani saboda amalin min a'malil qulub aiki ne a cikin ayyukan zuciya kowa da kansa yake haka kaga ilimin tauhidi wajibi ne farko ne cikin tauhidi kuma ita ce yana daga cikin kuma addu'a na ilimi bayan farko ainihin akwai farko kifaya. Farko kifaya shine kamar mutum wato hadda alƙur'ani mai girma. Hadda alƙur'ani mai girma dole ne sai an samu a cikin al'umma akwai wanda ya haddace alƙur'ani. A cikin al'umma akwai wanda ya haddace hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin al'umma akwai wanda yake da ulum na mustala, akwai wanda yake da ulum wato na rijal. Dole sai an samu wannan a cikin al'umma. Kamar ilimi na alfard rabon gado. Ga wannan farko kifaya. Idan wani bangare ya samu wani bangaren ya samu bangaren da ya samu ya wakilci bangaren da ya samu sannan sai kuma annabi shi ne a samu da ƙa'i ma'ana a shiga cikin ilimi mai zurfi a san sunayen mazaje a san kaza a san babi ne wannan na haka hukuncen kaza to wannan kuma na fila ne shiga da zurfi cikin al'amari to waɗannan su ne na kuma ne ilimin guda to ilimin nan ya ƴan uwana idan mun duba shi ta janibin wannan addini namu da rabe-rabensa za mu ga cewa yana da muhimmanci kwarai da gaske idan za mu bayani a kan muhimmancin ilimi wannan zaman ba zai wadatar da kuma za mu yi kuma bangare mu taɓa shi sannan mu har ga abin da ya shafi ilimin zamani insha Allah ta'ala wato idan ka da bangaren ilimin addini na fahimtar Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayin ma yana da muhimmanci kwarai da gaske ya kowane ilimi da aka taɓa sakewa a barka baya wajen neman ilimin addini wallahi da aka barka baya an barka a shi duk wanda bai da ilimin addini komai wayewarsa ya samu thaqafa ne ya zama musaqqaf amma bai zama kuma hakim ba ita kuma shi kuma al-hakim a cikin mutane shi ne wanda Allah yake shi wanda Allah yake misali shi ne Allah ya ce wa yutal hikmata wa utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab abinda ake nufi anan al-hikma anan an-nubuwa saboda annaba su ne karshen masu hikima da aka duk wanda ya wannan gwada zai shiga cikin arasikun wato kwararru gwanaye a cikin fahimta shi yasa Allah ya ce wa rasikun da inda ya kuma amanna da mutum min inda rabbina ma yadhakkaru illa ulul albab to akwai al-farqu bainal hakim wal muthaqqaf mutum idan ya zama to mai hikima ya fahimci alƙur'ani ya fahimci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma musaqqaf shine wanda yake da wayewar zamani yake da ilimin zamani amma bai da ilimin addini wanda kuma yake da ilimin addini yake da ilimin zamani to wannan marhalarsa da matsayinsa da wayewarsa da gogewarsa za ta sha bamban fiye da wanda yake da bangare ɗaya wanda ya haɗa biyu da rikatun jam aula da rikatun tafi haɗa guda biyu ya faɗa bangare ɗaya to wato shi ilimi muhimmancinsa da falalarsa a gurin magabata yana da girma
ibn qayyim al-jawziyya cikin wannan littafi ne na manazil salihin bayan manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yayi bayani akan wato rayuwar magabata da ilimi. Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala yana cewa al-ilmu indana ahammu min salatin nafila. A wata riwaya yake cewa al-ilmu indana afdalu min at-ta'ami wash-sharabi wal malabis. Yace ilimi a gurin wallahi ya fi sallar nafila. Inji Imam Shafi'i. Abin da ya fi ilimi a gurin mu kai sallar farilla. Ya fi sallar nafila. A wani fadin yace wallahi ya fi ci, ya fi sha, ya fi yin da za mu sa. Yace wata rana Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala yace muna wurin Imam Malik. Sai Ibn Wahab ya aje allonansa yana karatu yana rubuta hadisi a wurin Imam Malik. Sai ya aje allonan sai ya tashi ya sa ya kabbara sallah. Sai Imam Malik ya ga ya ana karatun hadisi ana shirta ana rubutawa ana faɗa ana imla'i ana faɗa ma kana rubutawa. Dan me kuma zaka tashi kace zaka yi sallah? Sai Imam Malik ya sa hannunsa ya albarka ya zaunar da Ibn Wahab. Yace ya zauna. Kaga mutumin da ya tashi ne sallah ana zama da shi aka sai masa. Amma Imam Malik sai ya zaunar da shi saboda muhimmancin abin da ya bari. Sai ya ce wallahi man ladhi kunta ilayhi bi afdalu mimma kunta an. Wallahi abin da ka tashi za ka yi bai kai abin da ka bari falala. Wannan sallar nafila da za ka yi baka kai ilimin da kake neman falala. Saboda haka wurin magabata neman ilimi ya fi sallar lafiya. A gurin mata neman ilimi ya fi dukkanin wata rayuwa saboda rayuwar ba ta tsaruwa sai da ilimi. Abdurrahman ibn Qasim al-Maliki rahimahullah ta'ala ɗalibin Imam Malik yana da riwaya ta mudawwana wanda ake karantawa a Masar wani yanki na Afirka. Ya rawaici mudawwana da Imam Malik rahimahullah ta'ala Allah ya masa rahama gaba. Ibn Qasim ya tashi daga Masar ya bar garin su yin neman ilimin Madina ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa Imam Malik alaihi rahmatullah. Lokacin da ya bar gida amaryarsa ta tare da kwana ɗaya ko kwana biyu kwana uku kamar yadda ruwayoyi suka saba. Tana tarewa ya ce mata to yanzu ki zaɓa ɗaya kuma wannan amaryar ta sa ƴar ammansa wallahi zuciya ta ta wani za ki haƙuri ki zauna a ƙarƙashin yamma a har na dawo ko kuma idan ba za ki haƙura ba yanzu na san wa ƙiyamta da suke gidan wallahi sai na ta neman ilimi. Ta ce za ta haƙura ta zauna. A cikin waɗannan kwanakin a wannan ɗauka aka shi mai wa Allah aka samu shi. Da haka ya shirya ya yi fita neman ilimi ya tafi Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Imam Malik. Sai da ya shirya ko sha yana cin yana neman wata rana ya zo wajen Imam Malik neman ilimi cikin wato dare saboda jira da yake yi sai wace ya ɗauke shi. Sai wata bai mata Imam Malik ta fito daga gidan sai ta sa kafa ta shure shi ta hure shi ta tashi a burgice ta ce wai Allah mai namin ke buga na ta ce na kusanci kai rago ne don me za ka zo neman ilimi ka kwanta kana bacci. Ta ce na rantsi da Allah wannan da kake zuwa neman ilimin wurinsa wannan da kake zuwa neman ilimin wurinsa idan ya yi sallar insha baya koma a bacci. Ya ce ta ce zan iya kirga maka watanni kai zan iya kirga maka shekarun da yake yin sallar asuba da alwalarsa ta sallar insha. Ta ce ake rabu ne saboda haka raba ne kuma masu neman ilimi wallahi Imam Malik ta ce wallahi Imam Malik ba rabu ne. Saboda kaga a neman ilimi dole sai kafin da rabu. To kuma haka Allah tabaraka wa ta'ala ya hukunta idan ko koma alqur'ani ne kuma za ga alqur'ani gaba ɗaya ya kuma hukunta ilimi. Babu inda Allah yake zargi mahukunta ilimi sai ilimin da yake wanda ya saba wa shari'a kamar ilimi na tsafi. Ina wata ana gani to da Allah ta'ala cikin wata babu ya zargi matsafa ba babu bane da mun zo da kanina a kai amma a babi ne yawan ilimi Allah ta'ala ya yi ilimi ya yi mahukunta ilimi. Farko mun muni da alqur'ani ne shi kansa alqur'ani Allah ta'ala ya ba da certification da guaranteecation akan cewa waɗanda Allah ya azurta da alqur'ani mahukunta ilimi. Sai Allah ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Shi kansa alqur'ani ayoyi ne mabayyana a zukatan mutanen da Allah ya bawa ilimi.
Allahu alladhina amanu minkum wal ladina utul ilma. Allah ta'ala ya rubuta ma abuta ilimi daga cikin da Allah idan aka ce ma abuta ilimi suna cikin masu imani ko ba sa cikin masu imani. To Allah ta'ala ya ce Allah ya ɗaukaki ma abuta ilimi. In an ce ma abuta ilimi, in an ce ma abuta imani ya faɗi Allahu alladhina amanu minkum. Allah ya ɗauki mabuta imani a cikin ku. An ce mabuta imani, mabuta ilimi suna cikin ko ba sa cikin. Ya Allah kuma yace wallahi na kuntu ilman daraja. Amma kuma waɗanda aka ba wa ilimi suna da fifin daraja. Kaga wannan wata khasiyya ce Allah ta'ala ya zabo mabuta ilimi daga cikin masu imani. Duk da cewa suna ciki, amma kuma sun dara masu imani albarkacin ne. Ilimin da Allah ya ba. So da haka Allah tabaraka wa ta'ala ya yaba wa mabuta ilimi, ya girmama su, ya ɗaukaka su. Kuma haka Allah tabaraka wa ta'ala wato da ya tashi yaban ma'abuta ilimi a wani jarumin sai ya nuna cewa ma'abuta ilimi su ne ma'abuta hankali wa ma ya iluha illan alimun babu mai hankaltar lamura ba mai ganewa ba wanda yake da understanding ba wanda yake da fahimta ba wanda yake da wayewa ba wanda yake da smartness ba wanda yake iyawa sai ma'abucin ilimi. Kuma haka Allah tabaraka wa ta'ala da ya tashi bayanin da lissafi sai ce fas'alul adin ku tambayi ma fasal al'adin ku tambayi ma abuta lissafi al'adin ai al-muhasibun waɗanda suke da hisabi akan su suke da kwakwalwa su ne al'alimun. Fas'alul adin kam labithum illa qalilan fas'alul adin ku tambayi ma abuta adadi ba wanda yake iya lissafawa sai ma abucin ilimi. Shi yasa zaka ji idan yan boko suna son su zagi mutum sai su bai da lissafi saboda mutum da aka ce bai da lissafi kuma ana zagi sa is an indirect insult kuma zagi ne wanda ake yin sa ba kai tsaye. Haka ma'abuta ilimi Allah ya ba su fahimta ya ba su wayewa ya ba su ganewa kuma hatta a cikin dabbobi za ga Allah tabaraka wa ta'ala ya fita ma'abuta ilimi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ishara da wannan a cikin suratul Ma'idah. Allah ta'ala yake cewa a farkon suratul Ma'idah Allah tabaraka wa ta'ala yake yin bayani na gudun da wato karnukan da ake tunawa farauta sai Allah ya ce mukallimin wa allimun mimma kuna koyar da su abinda kaga hatta dabbobi wanda a koyar shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan arsalta kalban idan ka aika karanka sannan ka ambaci sunan Allah a cikin aikanka ya je ya kashe abin da ya kashe ya zama tuhara a wajen farauta ne ga rike na hatta dabbar da suke da ilimi tana da fifiko a kan dabbar da ba ta ilimi. To kuma haka annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi tema ma da ilimi a cikin hadisi masu tarin yawa daga ciki hadisin Abi Muhammad al-Bahili wannan hadisin yana da ɗaukar hankali kwarai da gaske hadisi ne da ta ce Imam Nawawi ya fitar da shi a cikin Riyadus Salihin. Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin Jami'u Sahih nasa haka ya fitar da shi a cikin Ruwayat Gari da sanadi ingantacce. Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa daga bakin Imam Al-Bahili Allah ya kara masa yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fadlul alimi ala al-alim fadli ala al-alim. Falalar ma'abucin ilimi akan wanda yake bautar Allah ba wanda baya bautawa Allah ba ga magarin mutum wanda yake so ku shashasha sakare ba a'a wayayye mai bauta amma bai da ilimi fifikon da mai ilimi yake da shi a kansa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tafadli ala adna amma fifikon da nake da shi ne akan mafi kasancin wani haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga sahabbansa kaga fifikon da manzo Allah yake da shi akan mafi kasancin cikin al'umma ko kuma fifiko to haka fifikon mai ilimi yake akan mai bauta yace ni Allah tabaraka wa ta'ala domin Allah tabaraka wa ta'ala yusalli yana yin salati wa mala'ikatuhu da mala'ikunsa wa tayru fil hawa da tsuntsu da yake cikin sama wa samaku fil ma da wato kifin da yake cikin ruwa dukkanin waɗannan suna yin salati ga mahalicci abin nufi suna nema masa tsira a wurin Allah tabaraka wa ta'ala suna nema masa aljanna Allah da yafiya da gafara da kwanciyar hankali kuma hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu cikin sai Bukhari da Muslim annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man salaka fariqan yaltamisu fihi ilman sahara Allahu bihi fariqan ila al-jannah duk mutumin da ya nemi wata hanya da neman ilimi a cikin Allah zai buɗa masa Allah ta'ala zai sauƙaƙa masa hanyar tafiya aljanna da zai mutu
wata riwaya annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mala'iku shimfiɗawa ma mutum ilimi fukafukansu suke yi su dinga tattakawa saboda darajar su da albarkar su da za su mutu kaga mala'iku ko ya ɗaukar su za su haka ma mutum ilimi yana da kima da daraja kuma hadisi shi ma na imam muslim da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗar falalar ma'abuta ilimi da majalis na ilimi wuraren da ake ba da ilimi annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ba da labari cewa mala'iku suna yin mu'aqaba laila da ha da dare da rana da dare da wuni suna kaiwa suna komowa a wurin ubangiji tabaraka wa ta'ala tsakanin mutane zuwa ga Allah suna wato gaya wa Allah halin da bayi suke ciki ba dan Allah bai sani ba wannan wato wani nau'i ne na mutum da mala'iku suke wa Allah tabaraka wa ta'ala sai Allah ya tambaye su ce yaya kuka bar bayina sai Allah ta sai malaiku su mutu kalmomi guda biyu a wata riwaya su ce mun basu suna sallah a wata riwayar su ce mun basu suna neman ilimi sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to shin kun nema musu gafara ta sai su ce ya Allah mun nema musu gafara ka amma kuma a cikin su akwai wanda ba neman ilimi ya zo yi ba rakiya ya zo kan rakiya abokin tafiya ne sai Allah ta'ala ya ce shin kun nema masa gafara shi kuma sai su ce ba mu nema masa sai Allah ya ce ku je ku nema masa gafara هم القوم لا يشقى جليسهم هم القوم لا يشقى جليسهم su mutane ne da jalisun la yashqa mutumin da yake tare da su baya tabewa baya shiga wuta shi ma yana samun girma a wurin Allah kuma yadda ma wuta ne suke samun girma a wurin Allah tabaraka wa ta'ala annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana daga cikin abubuwan da Allah ya masa albarka da fifiko da su a cikin mutanen duniya ga baki daya wato ilimi da fahimta shi yasa mabudin wahayin Allah tabaraka wa ta'ala zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine mai iqra yi karatu a ƙarshe ka ce alladhi 'allama bil qalam iqra bismi rabbik abin nufi kai karatu da sunan ubangiji wasu malaman suka ce karanta alqur'ani da sunan Allah ka ce bismillahir rahmanir rahim wasu malaman suka ce an buɗe wannan ne kawai saboda a nuna wa mutanen duniya baki ɗaya cewa al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam al'umma ce ta karatu wanda baya karatu baya cikin al'ummar manzan Allah wanda bai yarda da karatu ba bai yarda da annabi sallallahu alaihi wasallam wanda bai hankali a wajen karatu kamar baya tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama lazim in dai kana son ka samu ma'iya tare da annabi sallallahu alaihi wasallam ka zama ma'abucin ilimi mai kaunar ma'abuta ilimi mai san malamai mai san ɗaliban ilimi mai mai da hankali a majalis na ilimi shi yasa Allah ta'ala ya bude masa da iqra kuma a cikin wannan wato tsari na ayoyi Allah ta'ala ya nuna mana yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fahimci Allah tabaraka wa ta'ala iqra bismi rabbikal ladhi khalaq kai karatu da sunan ubangijin ka wanda ya halitta kaji an bude wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tauhidi na sanin Allah kuma ba wanda ya halitta sai Allah karshe Allah ta'ala yake cewa khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam shine wanda yake karantarwa da alƙalami kaga kenan sai a rubuta malaika ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai yadda Imam Bukhari ya fitar da sabon nuzul a cikin littafin sana kitabul bad'i wahyi littafin buɗe wahayi cikin sahih Bukhari hadisin na Aisha radiyallahu anha cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata labarin yadda aka fara yi masa wahayi yace abinda aka fara soyarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine san kebancewa daga mutane saboda ne su larabawa maka su sama gurbata addini da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gurba yake fita bayan gari ta haddasa ya ta'abba yana yin tunani wajen bautar ubangiji ta'ala yana yin tunani wajen girman Allah yana kokarin bautawa Allah shi kadai dan kai ruwa musu da wancan al'amura na jahiliyyar larabawa yana cikin wannan sai mala'ika ya zo masa a wata riwaya ya zo masa a sifar mutum ya zo shi masa ya fara aka yi karatu sai ce ma ana bi karatu ni ba mai karatu ba ya sake zuwa mani zuwa da biyu fa kana li iqra ya ce kai karatu fa gaffani afaniya ya matsi na wasa ta a farko da ya ce masa ya karatu ya ce ni ba mai karatu ba ne ya matsi annabi sallallahu alaihi wasallam hatta ba daga manyan jihar sai da ya halar da ni sannan ya sake ni ya sake komowa ya ce da ni yi karatu karo da biyu ya sake komowa karo na kuwa ya ce min na yi karatu annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ni kuma mai karatu ba sannan ya ce ya qara bismi rabbika alladhi khalaq ya yi karatu da sunan ubangiji kuma wanda ya halitta shi yasa
duk abu na kwarai baya zuwa da sauki na kuma comes easy duk wani abu mai kyau baya zuwa da sauki kaga kenan wannan yana nuna cewa ne za ka yi karatu ba za ka same shi birayi a tunji sama da hutun jiki da dole sai ka sha wahala in kana zaton za ka yi zama malami ko za ka yi karatu ko za ka fahimta ko za ka gane a cikin sauki to wallahi ba ka shirya dole sai ka sha wahala saboda duk abu mai daraja yana zuwa ne ta hanyar wahala amma wannan wahala kuma ta kan zama to sauki ga wanda Allah ya sauya so da haka ya uwana ilimi wato ƙarfi ne kuma dama ce kuma wato buɗewar idanu da duk mutum da Allah ya bawa ilimi Allah ta'ala ya sanya wata kamara a idansa ta tantance daidai da ba daidai ba ta gane abin da ya dace da abin da bai dace ba shi yasa magabata na kwarai cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da idan ana maka labari akan rayuwar su ta duniya za ga cewa yanzu gaskiya ba shi ne a shi ne muke wasu gaskiya mun kuma wata rayuwa za mu ɗauki sahabi ne mun kuma misali da shi wannan sahabi shine Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu lokacin da aka haife shi tun daga haihuwa mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta kai shi wurin manzo Allah kan su kuma sa matar Al-Abbas Allah ya kara masa ya zagawa da shi kai wa manzo Allah shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa tuni ya haɗa yawunsa da dabino yawun manzo Allah mafi tsadar yawun mai albarkar yawun ya tauna dabinon yewa Abdullahi ibn Abbas aniki shi ne abin da ya fara shiga cikinsa ruwan dabino ko ruwan yawun annabi sallallahu alaihi wasallam mai albarka ya haɗu da dabino ya markaɗa dabinon da yawunsa ya ɗebi ruwan ya saka a cikin baki jinjirin shi ya fara haɗuwa sannan ta ce ya manzo Allah kai masa addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu alaikum kitabun fiqh wa ta'wil ya ubangiji ka sanar da shi littafin Allah shine alqur'ani ka sanar da shi dukkan fahimta addini ko ka koya masa ya Allah ka koya masa fasaha Abdullahi ibn Abbas ta a cikin sahabbai shine tarjumanin ilimi babu wanda ya fi shi fahimtar alqur'ani da fuskar tarjumarsa a khilafa sayyidina Umar ibn Khattab ya shiga tsakankanin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suke ganin kamar cewa Abdullahi ibn Abbas yaro ne karami da haka suna ganin ai wannan yaron ma mun yi da shi suna ganin mun yi jinka da shi dan me za a sashi a tsakankanin Umar ibn Khattab wata rana sai da ya fito sai yake tambayar sahabbansa a lokacin yana khalifa ya ce wallahi na karanta fadin Allah tabaraka wa ta'ala ya wata hadisi an yakuna an yakuna lahu jannatun min nakhilin wa 'anabin lahu fiha min kulli thamarat asaba al-kiwa wa lahu dhurriyyatun ضعفاء فأصابهم إنصاب فيها وفتوى أي كيف عشان كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون وراك الله يكي من ينامك أو ينامك زمان ما ستناني سيدنا عمر يسكت وانا آيات الله يقول إتنا تشيوا وأيام كزي سوى أتينا لتقومنا تيني da dabino ko zanen dabino da ilimi kuma a cikin akwai dukkan dangin dan itace amma kuma gashi girma ya same shi sai wata iska ta taso a cikin iskar akwai wuta ta kone wannan gona zai so ya ji daɗi a ce wato girma ya same shi ba zai iya gyara gonar ba sannan kuma ta kone iyalan Allah ya tsaya sai Allah ya ce kamar haka ne Allah ya bayyana muku a yayin sa dan ku zama masu tunani sai na mu da ya kwana yana tadabburi yana tunani saboda yana da wato fikra ta faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da karanta inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar har zuwa ta yace duk mutumin da ya karanta wannan ayar bai yi tunani akan ta tun da shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam wayar liman qara'a fa lam yatadabbar fiha mutumin da ya karanta wannan ayar bai yi tunani ba wannan ta fara hankalin sai ya tashi yake ta tunani sai ne waye daga ne waye ta sabon sai shi dan Allah cikin akwai wanda zai fasara wannan ayar sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce Allahu a'lam sai da Umar yace yanzu ko mun tambaya ku ce Allahu a'lam ai na fi sanin Allahu a'lam lakin ina buƙatar ta'wilin wannan ayar ne sai Abdullahi ibn Abbas ya ji kunya saboda dama yana gudun karyayi karambani ko ya magana a cikin shi yana karamin yaro ya shi sai ya shiru sun kai da kansa yana motsa bakinsa sai mutum khattabi sai yana hakin la tahkim nafsi ya kai nan dan kuma na kakkare da kanka ka bani bayani akan wannan ayar saboda na san Allah ya sanar da kai albarkacin addu'a da manzon Allah ya maka sai ce ai wannan ayar abin da take ne ɗayan mutane zai yi alkhairi ya yi alkhairi mai yawa ya yi
alkhairi mai yawa, ya ba da kyauta, ya ba da sadaka, ya yi ihsani har sai wannan tasa ta kai kimanin dutsen ko saboda kima. Wata rana kuma sai ya yi goyi da haka zai zo rana da kiyama ga kyautarsa Allah zai ɗauko masa ita ya ganta da yawa, amma kuma burinsa ya lalata ranar da yake nema kuma babu wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an sai mu ga aikin ya zama kamar wato wani abu da babu shi. Haka kuma cewa kun ji abin da ya sa na zaunar da wannan yaran a tsakankanin Abdullahi ibn Abbas ya ƙara masa da cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ɗayan mu zai aikata alkhairi sai ya kai kamar musan uhud a girma sai ya zo ya gori wata rana ya ce ba ni na bashi ba, gidan da yake takama da shi ba ni na bashi ba, motar ba ni na siya masa ba, sai na karbe kayata daga yadda zai yi daina haya da sauran rigar da yake sawa ai muka bashi, ai ba dan mun bashi ba da yana yawo tsara to gaba ɗaya mutum ya tafi da lafiya. Abdullahi ibn Abbas ne kaga shine ɗan karami a cikin sahabban manzo Allah a wancan lokaci kuma shine babban su, ilimi ya girmama shi. Ina fata ana gane daga cikin waɗanda ake buga misalin girma da matsayi da albarka da suka samu a cikin tabi'ai almajiran shi Abdullahi ibn Abbas akwai Aba ibn Abi Rabah. Aba ibn Abi Rabah yana cikin malamai manya-manyan malaman haramin Makka, kuma asalin Aba ibn Abi Rabah farko dai ido ɗaya ne shi, na biyu kuma baki ne, na uku kuma gurgu ne, wasu malaman sun ce yana da shalal, yana da shan ɓarin jiki, sannan kuma hancinsa yankakke ne, gashinsa cikin biyayye ne, to baki ne wulin ba habashi ɗan habashi. Asali wata mata ce take da mallakarsa a Makka, sai ya kasance lokacin sau lokaci na farko yake bautar Allah, lokaci na biyu yake neman ilimi, lokaci na uku kuma yake hidimta wa wannan matar tasa saboda wannan uwar gidan nasa saboda yadda ta ya mai da hankali akan bin Allah da bin manzon Allah da aikin addini da neman ilimi, kawai sai ta yanta shi wata rana saboda ya samu yancin ci gaba da neman ilimi, ta yanta shi domin Allah. Aba ibn Abi Rabah ya zama to haramin Makka shi yake bada fatuwa, shi yake karantarwa tun yana ɗalibi sai ya zama to malami. Sulaiman ibn Abdul Malik lokacin yana khalifar musulmi ya zo yana qawafi sai ya tarar da Aba a majalisar sai yana karantar da mutane, da aka yi kutsa ta kankanin mutane ya je samu Aba ya yi masu tambayoyi a kan addinin Allah, ya ce wallahi duk tambayar da ya masa sai da ya bani ilimin da ban taɓa jin irinsa a rayuwa ba, sai da ya wayar da ni wayewar da ban taɓa samun kamar ta a rayuwa ba, sai da ya nuna min girman Allah, ya nuna min matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da ni rayuwar sahabbai a cikin lokaci da yake dan kankani saboda Allah yadda ya azurta shi da ilimi. Sai kawai ya kama kuka shi Sulaiman ibn Abdul Malik yana tare da rake yayansa guda biyu da kuma wani jagoransa da yake tuka shi akan abun hawa, yake daukar sa akan raƙumi. Ya ce wa wanda yake daukar sa akan raƙumi, kana son ka zama shugabana da zama da maka hidima? Ya ce ka rike ilimi. Ya ce kaga yadda Allah ya da abawo dukkaninmu mun san cewa baiwar da Allah ya yi masa mu bai mana. ‘Ya'yan sarakuna suna son su zauna da Aba. Hisham ibn Abdul Malik dan uwan Sulaiman ibn Abdul Malik lokacin yana khalifa. Aba ibn Abi Rabah ya tashi ya je fadarsa ya same shi, sai ya ce shigo, da ya shigo sai ya zo ya zauna, da ya zauna ya ba shi kujera suka zauna, gwiwarsa tana jikin gwiwarsa saboda karrama. Mutane suna mamaki wane ne wannan bakin bawa mara lafiya shi a sarki. Sai sarki Hisham ya dube shi ba a shekara da kuma ta gwamnati da ba me bukata ka, ya ce bukata ta ce mutanen Makka waɗanda suka fara yin imani da manzon Allah, garin da la ilaha illallah ta fara samun gurbi, da yi kokari ka sauke alƙawarin Allah, wani dora wa shugabanni a kanka da kyautata mutanen Makka, saboda addinin Allah idan ya bar Makka duniya za su samu matsala. Ya ce na ji mazan ya gaya wa sakataren sai ya ce duk abin da kake bukata a rubuta za a ya ce abu na biyu, ya ce kana da wata bukata? Ya ce yana da bukata. Ya ce wace bukata? Ya ce wato haramin manzan Allah Madina, mutanen da suka karɓi manzan Allah suka karɓi bakuncin suka taimake shi, mabukata ne, garin yana da bukatar taimakon ka, masallacin annabi yana da bukatar taimakon ka, harkoki na ilimi
da makarantu suna buƙatar taimakon ka taimaka wa wannan gari. Idan ka taimaki wannan gari suna manzara ta bunƙasa, Allah zai samu albarka a rayuwar. Ya ce take ya amsa, ya ce wasu katarsa a rubuta a je a fara aiki. Abu na uku ya ce mutanen da suka gewaye garin Makka ya zama to sun hana mabarnata su zo su farwa garin Makka da garin Madina. ƙauyukan da suke gewaye da waɗannan garuruwan suna da buƙatar taimakon. Idan ka taimake su a cikin Allah ya ƙasa garin Makka da Madina za su samu kariya. Kuma kai ka fi da sanin abin da ya cancanta da su, abubuwan da suke da haƙoƙin su ne ka mayar musu. A take ce a rubuta shi na ɗauka kuma zai yi aiwata. Abu na gaba bayan ya gama da musulmi sai ce akwai ahlul dhimma, kafirai waɗanda suka musulunta suna mai haraji, ce ta ɗora su abin da ba za su iya biya ba. Duba da adalci na musulmi sai ce to insha Allah ta'ala da wannan rana duk abin da muka dora musu yayi yawa za mu sauke, za mu zauna mu tattauna da su mu ga me za su iya yi. Yace shin kana da wata buƙatar kake nema a guri na? Bayan wannan yace ina da wata buƙata. Yace menene? Yace ka sani cewa Allah kai kadai ya halice ka. Ina fata an gane wanda Allah bai rajulun min kalbaini babu yadda za a yi mutum ɗaya ce yana da zuciya ko yana da rai ɗaya ne. Kai kaɗai Allah ya halicce ka, sannan kai kaɗai Allah zai karɓi ranka, sannan kai kaɗai Allah zai tashe ka, sannan kai kaɗai Allah zai tambaye ka. Waɗannan mutanen da ka tara a gefen ka babu wanda zai amsa maka lokacin da Allah ya tambaye ka. Wallahi idan ka ɗauki mutane azzalumai kamar yadda su ne waziranka, za su halaka da kai, su ma za su halaka. Sannan za su taɓar da kai kuma kai ma za ka tara. Ka ji tsoron Allah, waziran da suke gefen ka saka masu tsoron Allah masu faɗa gaskiya. Wala kawai sai in sha kuma abin da ya kawai faɗa su. Saboda tsoron Allah da zai nasa da alamai suka ce wala da ya gano ɗaya su masu su da samun tsoron Allah saboda mutum sai ya an daɗe ba ai mutum mai falala ba. Falala a duniya da ilimi duniyar sunan manzan Allah ya ga dai halin da yake ciki a rayuwarsa, amma Allah ya ɗaukaka shi. So da babu abin da yake ɗaukaka mutum ko ilimi. Wani magabaci yake cewa wato ilimi yana raya gidan da ya mutu, sannan gidan da ya ɗaukaka idan babu ilimi yana rushe. To ilimi kullum yana kishiyantar jahilci, yana kishiyantar rashin ci gaba. Kullum abin da yake so a samar a cikin al'umma shine wayewa da ci gaba. Babu abin da yake wayar da mutane irin ne, babu abin da yake ciyar da mutane baya irin jahilci. Shi kuma jahilci shine fahimtar abu a sabanin yadda yake. Shi yasa malamai suka ce jahili yana da sifofi guda uku. Sifa ta farko al-ijaba qabla al-istima', kafin ya saurare ka zai baka ansa. Ina fata ana gane. Sannan al-hukm qabla al-fahm, sannan ya yanke hukunci kafin ya fahimta. Ina fata ana gane. Sannan alaman da bai da yin aiki ba tare da ilimi, waɗannan su ne sifat na jahili. Sannan shi kuma jahilci Allah tabaraka wa ta'ala ya wato zarge shi kwarai da gaske cikin littafin Allah da sunnar manzo. Allah ya zarge shi a littafin sa, manzo Allah ya zargi jahilci a cikin sunnarsa. Allah ya tsare mu daga jahilci. Allah tabaraka wa ta'ala ya zargi jahilai kuma ya nuna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya cikin jahilai. Wala takunanna min al-jahilin, kada ka taɓa sakewa ka zama tare da jahilai. Allah ya haɗa shi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qayyim da aka zo na magana akan jahilci da jahilai cikin duniyarsa yake bayani akan menene jahilci ko suwaye jahilai, sai yake wata nashida mai ɗaukar hankali wadda wannan nashidar ta kunshi menene jahilci ko ta bayyana maka menene ilimi. yace al-jahlu da'u qatilun wa shifa'uhu anwa'un fi at-tawqid muttafaqan nassun min al-qur'ani aw min sunnatin wa tabi'u dhaka al-'alim ar-rabbani wal ilmu aqsamuhu thalath ma laha min rabi'in wal haqqu yutiyan ilmu bi awsaf al-ilahi wa fi'lihi wa kadhalika al-asma'u lir-rahman
والأمر والنحي الذي هو ديننا وجزاؤه يوم الميعاد الثاني. yace jahilci cuta ne aljanu da qatil cuta ce mai kashe mutum wa shifa'uhu amrani amma waraka daga jahilci abubuwa guda biyu muttafaqani abubuwan da suke hada da juna sai ce nasu min alqur'ani aw min sunnati maganin jahilci nasu daga alqur'ani ne ko sunnar manzon Allah ba abin da yake magance jahilci irin littafin Allah da sunnar manzon Allah yace wa tabibu zaka al-alim ar-rabbani likitan da zai warkar da kai daga jahilci shine masanin Allah yace wal ilmu aqsamu kalam wato ilimi rabar wasu guda uku malaha min rabi' bayna naqulu wal haqqu hutu bayani yace zan ma bayani akan yanayin haƙƙin ilimi yace ilmu bi awsafil ilahi wa fi'li daga ilmu tauhid da ilimi akan sifofin Allah da ayyukan Allah saboda Allah yana yin aikin da ba wanda ya sai Allah shi ne halitta shi yake kagar halitta wallahu yakhluqu ma yasha'u wa yahtar Allah shi yake halitta yadda ya so ko ya zaba yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layli wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri ila ajalin musamma kullun yajri li ajalin musamma haka Allah ta'ala yake yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-ardha ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajuna wa min ayatihi an خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك الآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين haka Allah ta'ala yake wannan wannan duk aikin Allah halitta Allah shi yake yin halittar Allah halitta ce da babu irinta sannan shi yake yin halitta ba tare da samfuri ba tare da ya gani an yi amfani ba kaga wannan ilmin bi awsafi ilahi wa fi'lihi ke sifofin Allah sifar Allah wanda ce babu irinta abin da ake nufi da wanda a Hausa irin abin da babu misali shi Allah ta'ala a sifarsa babu misali an ga ce Allah yana jinjin sa ba irin na mutane bane ganin sa ba irin na mutane bane ilimin sa ba irin na mutane bane ilimin Allah ilimi ne da jahilci bai gabace shi ba ko kuma ilimin mu da jahilai ne Allah ya sanar da mu ko Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida haka Allah ya halice mu da ba mu da ilimi ya sanar da mu shi kuma Allah ilimin sa kadimi ne dama can mai ilimi ne da jahilci bai gabace shi ba sannan mantuwa kuma ba ta daskasa ko kuma ilimin mu jahilci ya gabace shi kuma nan gaba za mu manta haka ilimin mutum ne kaga kace Allah yana da ilimi mutum yana da ilimin Allah bai kama da mutum haka jin Allah bai yi kama da na mutum ba haka ganin Allah bai yi kama da na mutum ba ina fata ana gane haka rayuwar Allah ba ta kama da ta mutum ba rayuwar Allah ba irin ta mutum ba ce rayuwar Allah rayuwa ce daga rashi bai gabace ta ba sannan mutuwa kuma ba ta da sakarta amma rayuwar mutum rashi ya gabace ta kuma mutuwa za ta yi kaga akwai bambanci wannan duk abin da zai tantance maka wannan ilimi ilmu bi awsafi ilahi wa fi'lihi wa kadhalika al-asma'u lir-rahmani wa sunayen Allah Allah ne yake da irin sunan da babu irinsa lillahi al-asma'ul husna Allah yana da sunaye kyawawa yana da sunaye tsarkaka to sai ka sanya ya sunayen Allah yake suke yaya tasirin su yake to ilimi ne zai ganar da kai wannan wa kadhalika al-asma'u lir-rahmani wal amru bil ma'ruf wan nahyu alladhi huwa dinuna ilimi na sifofin Allah da sunayensa ilimi na ayyukan Allah sai kuma me sai wato al'amru wan nahyu addinin musulunci gaba daya cikin al'amru wan nahyu shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake bayani akan wadanda suke yin al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar suke da wata goma shi a wurin Allah saboda shine cikamakin addini in ka musulunta ka kadaita Allah da tauhidi ka yi je makaranta to ƙarshen abu shine ka zama to al'amiru bil ma'ruf wan nahi anil munkar kana umarni da kyakkyawa kana hana mummuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna fil jannati la hawra ismuha al-aina aljanna akwai wata mace kyakkyawa sunanta aina'u tamshi fil janna wa taqulu tana tafiya a wata riwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tamshi ayyaminiha 7,000 wasifa a damanta masu mata hidima mutum 70,000 wallahi ko kayan da ko baka da baka abin ne ko zuciyarka ta karba ko wata karba wata da Allah ya bada haka wa ayya sariha 7,000 wasifa a hagunta ko mutum 70,000 ne suke mata hidima
tamshi bil janna wa taqulu tana tafiya aljanna tana ce aina al-amiruna bil ma'ruf wan nahuna 'anil munkar. Ina masu umarni da kyakkyawa, ina malamai masu hana ai barna su zo ni ce matarsu. Ina ce matarsu manzo Allah wata riwaya ce wallahi da a ce galanta zai dingo duniya da duk mutanen duniya sun mutu saboda kyanta da ɗan saman goshin ta za a gani saboda irin kyan matar aljanna halakarwa yake idan da za ta yi duniya duk sai kyanta ya halaka dan dai aljanna Allah ya rubuta cewa ba za a mutu shi yasa an ganta Allah ya rubuta maka juriyar wannan shine abin da yake bangaren wato zargin jahilci. Dole mutum ya kyamaci jahilci. Idan baka kyamaci jahilci ba za ka zama malami ba za ka koyi ilimi ba. Sannan daga cikin ilmukan da ya kamata mutum ya dauka bayan ilimi na kaɗaita Allah da ilimi na sunan manzon Allah da ilimi na fahimtar larabci saboda addinin musulunci ba larabin addini. Na fata ana gane. Shuba ibn Hajjaj Abu Mus'ab al-Yasdi al-Wasdi al-Basri yana cewa ta'allamul arabiyya fa innaha tazilu fil aql. Koyi larabci saboda larabci yana koya hankali. Yace ni qawli Allahi azza wa jalla inna anzalnahu inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun wa la'alla min Allahi wajib. In an ce da Allah tabbas kenan daga Allah. In ka koyi larabci zaka yi hankali saboda Allah ya ce la'allakum ta'qilun. Allah ya sanya Qur'ani da larabci ne don ku hankali sai ku koyi larabci fa innaha tazilu fil aql. Domin larabci yana ƙara hankali. Suka ce duk wanda ya karatun alƙur'ani tafsiri man qara alƙur'ani man ta'allama alƙur'ani wa tafsira azamat hujjatu. Duk mutumin da ya karanta alƙur'ani da sunna Allah babu yadda za a kayar da shi a hujja. Haka Malik ibn Dinar ya fara yace man ta'allama alhadisa duk wanda ya karanta alƙur'ani da tafsiri hujjarsa za ta yi ƙarfi. Yace man ta'allama alhadisa duk wanda ya karanta alƙur'ani da tafsiri wato kimarsa za ta girma. Wa man ta'allama al-hadisa wanda ko ya koyi ilimin hadisi sai yake cewa qawiyat hujjatu kuma zai samu karfin hujja. Shi yasa za ga ahlus sunna suna da karfin hujja yadda za a sai dai ai mashi amma in dai gaskiya da gaskiya za a buga shi ka kada kuma in dai karke sunnan manzon Allah saboda tasirin abu ai ba daga gare ka bane daga manzon Allah ne. Ina fata ana gane. Shi yasa Allah ta'ala ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yace kai idan sun zo ku yi mubahala ندعو أبناءنا وأبناءكم وأنفسنا ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نمتحن. saboda akwai karfin hujja a tare da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga sai mutum ya koyi ilimin larabci. Idan ka koyi ilimin larabci kuma sai ka zo koyi ilimin fiqh yadda za ka fahimci addinin karanta hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan karanta wannan kuma sai ka zo ka nemi ilimi na zaman duniya. Ka sami ilimi na alƙur'ani, ka sami ilimi na sunna, ka sami ilimi na fiqh wanda duk ilimin sunna ya mamaye waɗannan sai kuma ilimi na rayuwar duniya wanda zai ma amfani. Kamar yadda mai malami ta'alim yake cewa abdul ilm ilmul hal. Wani cikin ilimi shi ne ilimin yanayin da ake ciki. Kaga ilimin muku a yanzu kamar ya zama barura saboda za a bar mutane a baya idan ba su ba. Bangaren likitanci, bangaren kaza sannan ma in ma ka kware a likitanci in ka je asibiti ba za ka kai kuma ba ka da certificate. Sai kana da certification. Ina fata ana gane to kuma su ma idan ka koma bangaren turawa akan menene ilimi za ga abin da muka karanta a nan da shi suka dauka suka basa. Ina fata ana gane suka ce su a ilimi a gurin su wato hanya ce ta gabatar da wata hikima ko wata baiwa da Allah ya baka zuwa ga wata al'umma sannan ya kuma zuwa ga wata al'umma da shi ne a wajen yan kuma dukkanin waɗannan ilmumukan suna da wasu basis suna da tushe suna da asali ilimin boko ga baki ɗayan ka lura in dai ba gurɓataccen ba kamar irin ilimi na down system da wani da za a ce maka komai Allah ne ko a ce maka ɗan adam daga guri yake ko a ce maka halitta asalinta kaza ce ko asalinta kaza ce wannan kaga ya saba tauhidi ya saba alƙur'ani da sunna. Amma tsantsar abin da yake da amfani a cikin galiban an extracting ne shi ne an ɗauko shi ne daga ilimin mukan addini. Yanzu idan ka ɗauki ɓangaren astronomy abin da ya shafi ilimin taurari ka dawo ɓangaren mathematical aspect ɓangaren lissafi ka dawo ɓangaren geography ilimin sanin duniya da abubuwan da suke ciki na sirri ka dawo ɓangaren mathematical abubuwa mathematical geometric abubuwa na lissafi za ga duk waɗannan abubuwan sun tike ne a wajen malaman magabata.
yanzu idan ka ɗauki al-Khawarizmi wanda aka haife shekara ta 800 miladiya shekara 300 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da miliyan al-Khawarizmi shine algorithm equation ai kowa ya san algorithm table da wannan equation na al-Khawarizmi to al-Khawarizmi ne suka ce algorithm kamar yanzu Abu Hatim Razi shi ma wato astronomer ne historian ne scientist ne duk abubuwan da ya gabatar yawanci turawa sun dauka sun fassara kuma suka ce su suka invent bayan kuma shine asali sai suka canja mai suna sai ya zama Rhazes kaga Razi ne in kana jin Rhazes a wajen scholars English scholars Razi ne in ka ji algorithm al-Khawarizmi ina fata na gane haka al-Kindi al-Kindi ne shine Ibn Ishaq al-Kindi wanda aka yi shekara ta 865 bayan wafatin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ba zalika duk mutumin da ya fara yin operation a duniya ya cire mutum ciwo a cikin sa musulmi. Ibn Qayyim al-Jawziyya dalibin Ibn Taymiyyah shi fara yanka cikin mutum ya cire ciwo. Ne duk mun nago. Ina ba ta da gane mutumin da ya fara yin kamera a duniya musulmi ne. Ina ba ta fahimta. Abubuwa da yawa za a ga wadanda suke invention mutumin da ya fara yin theological philosophy wanda yake da tsari ba Greek philosophy ba musulmi ne Ibn Khaldun Abdurrahman Ibn Khaldun ko karanta shi duk musulmi ne wannan to kuma an kada koyar su Ibn Rushd wanda suke yan baya ba Ibn Rushd al-Hafid Ibn Rushd al-Hanbali mai al-Bidaya wa Nihaya dukkanin abin da yake rubutaccen tsari na science yanzu a turai ilimin Ibn Rushd wanda lokacin da aka zo aka yi Ottomans suka mamaye bangaren Spain aka samu wanda aka zo daga baya Crusade suka invading wannan empire din suka lalata ta aka zo aka lalata wannan rubuce-rubucen da Ibn Rushd ta hanyar ba dauke ilimin ba sai aka canja sunan aka dinga tsine masa albarka wanda yake ba roman wancan lokacin bayan sun mamaye musulmi sun karya su sai tilasta wa turawan yamma cewa duk sanda aka yi sabon coci aka gama a tsine wa Ibn Rushd mutumin da ya kawo ku ilimi wata da al'ummar da suka kuma an da kuma da mai sai ya zama to godiyar ta zama karyata yanzu idan ka je daga bangaren America Latin zuwa bangaren Europe dukkanin waɗannan universities din za a ga duk wani episode duk wani scientific theory za a ga wallahi ne Ibn Rushd directly ko indirectly kuma ga points nan da aka yi duk abin da ake karanta na bangaren knowledge Ibn Rushd alhamdulillah amma kuma tura sun saka ce Yohana na da zama amma wani kan kuma ba ni wanda su haka ne ma kuma amma musulmi yanzu mun zama masu bacci wannan bitirar da aka mana ta waya ta zama na bala'i kullum mutum sai ya kuma ka da ma research kake ga Google nan zaka iya samun duk abin da kake nema abubuwan da na faɗa din nan wani ba sai yawanci za a ga samu duk da akwai abin da baya kan Google dole sai ka karanta shi a littafi in ka duba za a ga gidan mutane waɗanda suke da tushe da tarihi da asali wallahi yayin uwana babu alkhairi a duniya illa Allah ba mutum ne babu sharri illa mutum ya zama da jahilci jahili makamu gara ma makamu saboda akwai makawarai kamar yadda malamin shi Muhammad bin Usman ya akwai makamu akwai makamaka akwai makawarai makamu shine wanda baya gani kawai sunansa makamu makamaka kuma shine gashi makamu gashi jahili makawale kuma gashi makamu amma gashi da ilimi to kaga mutum ya makance ya zama a'mal qalb lal basira kawai idan sani ya makance amma basira sana kamar babban malamin Allah ya masa rahama Sheikh Muhammad bin Bas alaihi rahmatullahi ta'ala Ibn Bas yana da wasu manyan malaman duniya da duniya ta sallama masa ainihin duniya da warku da qana'a da kankan da take su mai sallallahu alaihi wa sallam yayin kwana wallahi mu dage mu ilimi shine alƙali a tsakanin mutane mai ilimi shine waye shine dan gari matasa ku tashi ku je makaranta ku girmama malamai yana daga cikin abubuwan da zan tike da su na sunoni dangane da yan uwana ɗalibai yana daga cikin abin da ya kamata wani a bangaren neman ilimi wato tsoron Allah tabaraka wa ta'ala shine farko domin Allah yana cewa
wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bi kulli shay'in alim. in ka ji tsoron Allah Allah zai baka ilimi. Ji tsoron Allah idan ya zamanto wato neman mutum kake a rayuwa wallahi ka ji tsoron Allah. Tsoron Allah kuma shine komawa kan kalmomin Allah ba irin tsoron kura bane ko zaki in ka gani ka fita da wuri. Shi yasa Allah ya ce firu ila al-ayy kuma ga Allah kuma da Allah. Idan ka ji tsoron Allah Allah zai warware maka dukkan wasu shada'i. Allah yana cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya ji tsoron Allah Allah zai bashi. Idan aljanna kake nema Allah ya ce uiddat lil muttaqin. In ka ji tsoron Allah Allah zai baka aljanna. Idan kudi kake nema da walwalar rayuwa da cin nasara wallahi ji tsoron Allah za ka samu. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. So kaga farkon mu ji tsoron Allah matsayin mana da abu na biyu. Kada mu yi sako-sako da neman ilimi. Duk inda muka ji ana neman wani ilimi mai amfani mu nema. Don ilimi kana kala biyu ne. Akwai ilimin muhaqqaq nafi, akwai ilimin ghayr nafi. Ilimi wanda yake tatacce da ilimin da mai amfani, akwai ilimin da bai da amfani. Ilimin da bai da amfani akwai ilimin bokanci bai da amfani. Koyan caca bai da amfani, koyan sata bai da amfani, koyan zina bai da amfani, koyan fasikanci bai da amfani, koyan ƙarya bai da amfani. Yanzu akwai wani program da ake yi, ina jin sa ne ko ya ake ce masa ne da safa ake yin sa. In na ji shi ce nake aka shi yasa ma Allah ya bada sunan program. Salo ko kaga ƙarya ake yi kuma sai Allah ya tambaya. Allah ya kiyaye. To kaga irin wannan din bai kamata musulmi ya tsaya yana ji. Ba ta lokaci yana da cikin fuzur da malamai suke zargi. Imamu Abu Ibn Abi Rabah ya ga ɗaliban ilimin da sauraron fuzur yana cewa wudu shi ne wato ba ka jin alkur'ani ba ka jin sunan mazala ba ka karanta al'ani ba ka karanta sunan da abin da yake wajen alkur'ani da suna da alamar duniya mai amfani sunan sa wudu. Ga ga rayuwar tana cikin rayuwa ne da ne abu na biyu ko na uku bayan tsoron Allah ta'ala abu na biyu mutum ya sauke girma kai zama mai tawaru mai kana'a kai ya dinga jiji da duk mutumin da yake jiji da kai shedan zai biyo bayan kuma jahilci ne ma mai shi. Ina fata ana gane saboda babu saban da aka taɓa yi wa Allah shi yana girman kai da jahilci. Ma asiya Allah ta'ala bi ma'asiyati na'azamu min al-jahl wal kibr. Jahilci da girman kai waɗannan su ne manyan zunubi. Kuma ba ta bauta wa Allah ta'ala ba da bauta da ta tauhidi da kankanta. Shi yasa an kawo sallah kake turbuɗa hancinka a ƙasa. Ɗalibin ilimi ba san shi da girman kai da raina mutane yin gaskiya ba. Ɗalibin ilimi mai karɓar gaskiya ne a kowane da yaushe a kowane hali ko da makiyinka ne ya zo yi faɗi gaskiya ka karɓa. Ita gaskiyar za ka duba. Ina fata ana gani suna cewa fahimmi za ta kawo lidani ko ka'iri wal jahlu wal haqqu maqbul walau min jahil. Ka duba zatin magana da ake gaya maka ba wanda yake faɗa ba. Ita gaskiya a karɓa ce ko daga jahili. Allah ya samu gani ɗalibin ilimi ya zamanto bai raina malaman sa bai na yi wani saboda daga zarar ka suma yi wa malamin da karanta da ko harafi ne wallahi tallahi sai ka samu matsala a rayuwa. In yi mutum ya tuba ya gyara mutum ya tafi da wannan mummunan niyyar ta raina malamin sa sai Allah ya ɗauki zakara girman malamin sa ba a wuce gona da iya girmamawa sannan ko ba a ja da baya ana tsayawa a tsakiya. وكذلك جعلناكم أمة سورة أسماء sannan kuma kare ya dinga jin cewa ba ta mu malama za ka yi kuma amma kuma ta da cewa shine asali. Akwai malaman mu da yawa yanzu goma da suke ce ya menene mutuncin kaza menene wani abu da yake da alaka da kai amma a zuciyar wallahi ba ma zuciyar mu so mun yadda suna da wani Imam Malik wata mata ce ta karanta shi na waka sai saka a cikin imanin malamansa. Ina fata ana gyara so da aka yi zama to muna girman malaman Allah ya sa mu gani sannan kada mu ɗauka cewa mun daina karatu daga ran da kake kare da bincike to kuma shi ke nan al'amuran da sun kare kullum kai karatu ko da shafi ne sannan da siya ta gaba ɗalibin ilimi ya zama to yawan karatun alƙur'ani idan kana yawan karatun alƙur'ani Allah zai haskaka kirjinka Allah zai buɗe kwakwalwarka. Karatun alƙur'ani yana buɗe maka ido
ido, yana karfafa maka garkuwar jiki, yana baka confidence da kariya. Karatun alkur'ani yana sawa harkokinka su sauki. Karatun alkur'ani yana getta maka ƙwaƙwalwarka, yana getta maka tunaninka. Karatun alkur'ani yana sa ka zama dan birni. Wallahi sai kayi kwalliya kayi gayi, ana ganin ai kana cikin gayu, kana zuwa da kariyar alkur'ani sai ga wato zina ce akan zina, kwalliya ce akan kwalliya. Shi yasa duk inda muka je ba ma jin kunya, duk inda za mu shiga muna bayyana kanmu a matsayin almajirai ne mu ɗaliban alkur'ani, ba ma jin wannan a matsayin kaskanci, sharafi ne mu a gare. Yan boko ne mu, mun je har jami'a muka kammala a karatu boko, amma wallahi ba ma jin wannan izzar ce, mu dauke ta izzar mu ita ce alkur'ani da sunan manzon Allah. Ɗalibin ne ka rike alkur'ani sannan ka rike sunna, kan kai da sunna ka tsayar da gemu, kada kai da ka rika take wajen ka tafafu da kai rinka yin suna jan ƙasa. Manzo Allah ya hana mu ba su shura kaya da suka wuce gona da kuma manzo Allah ya hana ɗalibi a same shi tsaf tsaf. Yanzu Allah ya taimake mu telolin yanzu ana wani dinki za ka ga dinkin iya ko yake tsaya. Malamai suka ce idan kai dinki in dai kai sujjada yana ta sa kai isbani haramu. Da ga yanzu matasa ko samu telo za ka yi amma dinkin chap sai dai kar a yi ma shirkin nan mata. Ina ba ta na gane. Kaga mutum bayansa daban, ƙasarsa daban, kirjinsa daban. Wani za ka kirjin kake fara gani ka ga mushi kamar zai abin, wani kuma in aka yi aka ɗame kafaɗa sai ga kamar an yi hanyar nasu. So haka an yi balansin da kajela mai balansin da wani in yasa sai ka ɗauka ruwa ce yana tafiya. So haka a gyara mutum ya zama ya samu sojiya a wajen sannan kada mutum ya zanci ƙarya ba aikin ɗalibin ilimi ba. Duk yadda za ka yi gaskiya an za ka faɗi gaskiya komai ta ka ja maka tabiya. Sai mu gode Allah shi da dan shi ne sarkin gaskiya, ya mallaki dukkan talikai na kwari da tudu da samaniya, da mutum aljan da mala'ika dan basarari da tamaliya, mulki in ko daula haka ana ga sarki Allah shi da. In za ka faɗi gaskiya, qulil haqq walau kana murra, qulil haqq wa in qutita aw hurrikta, haka annabi ya faɗa. Ka zama mai faɗar gaskiya, Allah yana son mai gaskiya. Ka zama mai gaskiya, an ka saba da gaskiya za a rubuta ka mai gaskiya a wurin Allah. In kuka zaba ƙarya da ƙarya za a rubuta ka makareci a wurin Allah, mala'iku za su dinga gudun ka sanar doyi za ka dinga yi. Doyin ka za su dinga ji, mala'iku su rabu da kai. Amma an kana faɗar gaskiya ƙanshin ka za su dinga ji. Da ka mutu sai mutanen kirkin su kan gawo ka ahlus sunna, sai kuma mala'ikun rahama su zo su ɗauke, sai su bar mu da jikin su kuma su ɗauke. Ina fata na gane. Ibn al-Qayyim yayi magana akan wannan, shi ne Sheikh Usaimin Allah ya musa rahama, cewa mala'ikun rahama suna zuwa kan gawar ɗalibin ilimin mai gaskiya, mai amana, mai tauhidi. Mala'ikun rahama sai su ɗauke ran su masa wanka sashi alƙafari su mu da shi ilmin Allah ya samu naci. Sannan kuma mutane a wurin mu masa sallah, mu masa shaida, mu masa kaza, mu masa jinaza irin ta sunna, saboda ahlus sunna ya ɗalibin ilimi albarkar wannan ilimin mu kai shi mu binne shi cikin rahmar ubangiji. To in ɗan ta'adda ne, ɗan sara suka ne, in ɗan daba ne, idan kidnapper ne, kaga duk waɗannan ne za su. Idan ɗan daba ne ya mutu, in ɗan sara suka ne, haka za a zo kan gawarsa. Ana Allah ya kan Muhammad, ai Muhammad. Sai an tala da yadda za a fara kai da shi ya tare wani yaro ma ya karfe, wayar da ya karfe shi ya dare ta. Kila kuma shi ya shi ne aka karba. Kawai dai kiran ya za a dinga. Ina ba ta gani. Ya kullu da afwa ne ma laysa fi. Saboda haka ɗalibin ilimi ya zama kai ya zama ɗan daba, kai ya zama ɗan iska, kai ya zama ɗan luwadi, kai ya zama musulaci. Duk waɗannan abubuwan suna tarnishin image ɗin knowledge ɗin and understanding. Sai ya zama very dull, sai ya zama baya ganewa, you understand, baya fahimta. Sannan mutum ya zama adali, ya zama good, ya samu a samu good governance a wurinsa, a samu good leadership. Wannan shi ne abin da ya kai da sani. Yawancin shugabanninmu afuwan, sorry to say, jahilai ne, ba ruwansu da alƙur'ani, ba ruwansu da sunna. Ina fata na gane. Idan ɗalibin ilimin ko ya samu fage gaba nan sai ya yi masa addu'a. Yanzu ga kamar ba ma ambata suna, amma za mu ambata. Wanda yake za a ce mun san kai amma sun yi fara. Yanzu kamar malam Isa Ali Fantano, dakta, ai kaga ai alhamdulillah, masha Allah. Daidai gwargwado yana kamanta. A ce minista a Najeriya yana zuwa yi tafsiri, malam da Allah ba alheri bane ga musulmi. Ya rage kun faɗa a ciki. Daga abun alfahari. Ministocin da yawanci ɗaukakun ‘yan tasha ne wallahi. Ake ɗauko su a basu. A abuwan. Wallahi waɗansu daga ciki. So da aka kaga irin waɗanda dole ne alfahari da su. Duk da wani lokaci ba ma ayyanawa, amma dai ya za a yi. Condition ne ya waranci. Allah ya kiyaye. So da aka muna son mutane yanzu
kaga nan masallacin insha Allah nan gaba kila akwai minista, kila akwai gwamna, kila akwai dan majalisa, kila akwai director a wata ministry, kila akwai kaza. Saboda sunnar manzo Allah tana koyar da good leadership. To an koya maka kaji abin da muke faɗa dan Allah an kaje can wurin ka kamata. Dan masanin kan yana ba da wani sake wani example akan good leader. Ya kamata ya zama. Sai ce a good leader is likely to be a Fulani herdsman. He goes ahead of the cattle while they follow him behind. Whenever there is a river to cross, he will not cross until they all crossed. In case if one gets stuck in, he will not cross till he helped that particular cow in crossing. He sleeps where they sleep. He eats where they eat. He drinks where they drink. You understand? If an enemy comes to attack him, the cattle will rally around to fight the common enemy. That's an example for the Ghana. I told you I was on the tourist and I was on the a good leader. It's a shugaba nagari. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Duk shugabanni ne. Yace shugaba nagari is likely to be a Fulani herdsman. Kamar ba Fulatani ne mai kiwon dabbobi. He goes ahead of the cattle. Yakan tafi a gaban shanu. While the follow him behind. Sannan sai wasu na bin sa baya. You understand? Yace in case if there is a river to cross, idan aka zo wani kogi za a tsallaka, he will not cross until they all crossed. But there's Allah cover season Allah. Yet in case if one gets stuck in, he doesn't get a dilmi as human being. He will make sure that he helps that particular cover in crossing. Sai ya ce tabbatar da cewa ya taimaki wannan saniyar ta haure. He sleeps where they sleep. Yakan yi bacci a inda suke yin bacci. He drinks where they drink. Yakan sha a inda suke sha. He eats where they eat. Yakan ci abinci a inda baya da musu. Yanzu wai idan aka samu wani maƙin ya zo zai far masa ya ce da kacin kwallon rani na fight da kawai da kuma gaba ɗaya sukan yi yunkurin ya karwana maƙin yanzu dan Allah a Najeriya idan shugabanni sai adalci suka ba ku abinci suka ba ku abin sha suka ba ku aiki suka ba ku sana'a suka hore ku hanyoyin nema kamar yadda Allah ya hore musu kuka yi rayuwa irin yadda suke yi, kuka samu magani irin yadda suka samu, kuka samu security irin yadda suka samu, don Allah za ku so su sauka. Idan an zo za a bar musu waye zai kare su. To haka dukkanin mutumin da ya adalci ko a cikin gidansa, ko a sana'arsa, ko a rayuwarsa, wallahi yanan ka a shago idan ka ne masa adalci, na dan zai dala ma har domin diga ka ta same ka shi zai tora. So da ka da Allah mu zama adalai ya yi ni in zama adalci, wannan nasiha ce gare ni a karan kai na sanar da kuma ku zama adalci. Ni na zama mutumin kirki kuma ku zama mutumin kirki. Wato idan kun koma ga Allah, Allah zai dawo da respect is reciprocal. Give me, let me give you. Wato girmamawa ba nan ba kace. Idan ka ba Allah, Allah zai bai maka irin ta. Ka gani? Idan ka ba Allah in yi good time, lokacin da kake da lafiya, lokacin da kake da chance. Ka gani? Shi kuma Allah ta'ala zai shigo maka cikin lamarin ka in your bad time, in your difficult time. A lokacin da kake cikin wahala. So daga yayin uwana a takaice ni ina ganin kamar muhadarar ce ma abubuwan da nake so in faɗa wasu ban faɗa ba amma saboda lokaci za mu taƙaita a nan sai wata haɗuwa insha Allah ta'ala amma ta ce irin wannan muhadara an yi wata zama biyar ko shida ko bakwai da dai ban sajjala abubuwan da zan faɗa ina yin da shafiya da aka sai a haƙuri da abin da aka sa amma zan so a ce mun tsara wannan muhadara ta yi wani ilimin mun ta kuma guda biyar ko shida ko bakwai ko takwas ko goma mu ɗauke ta bashin by bashin episode by episode ina ba ta an gane sin by sin mu dauke ta haka dan na ga yawanci an ce yan bugu wai da aka gayyace ni ma sai aka ce wai akwai yan bugu a gurin kuma na san ba na wallahi mun bari yan bugu mun gurin mu fada kun cewa yayin kuma wadanda suke hadawa da addinin Allah so da haka na roƙon Allah ta ala sun ya mana albarka Allah ya sa mu tashi daga duniyar labarin mu kuma duniyar aiki Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu a cikin wadanda ilimin su zai musu amfani saboda ilimi ba ya da wani amfani ba ya aiki da shi Abdullahi ibn Fudu yake cewa la yaqulu annaka ilmu rajulin wa jahalu ghayru minhu illa bi'ilm. Kada ilimin mutum ya taɓa rubuta jahilci ya fi shakai da ne baya aiki. Ya hafiz al-Qur'an lasta bi hafizin hatta takuna bima hafizta muqaddid. Ya kai wanda ka haddace al-Qur'ani wallahi baka haddace ba sai ka tabbata abin da ka haddace a cikin aiki. Kar ka haddace Qur'ani kana sata, kar ka haddace Qur'ani kana zina, kar ka haddace Qur'ani kana luwadi, kar ka haddace Qur'ani kana kare. Duka kiyaye waɗannan abubuwa sai ka zama lafiya.
dan ka hada Qur'ani kana kan gare wa iyayenka wannan shi ma babu ne guda alaƙar ɗaliban ilimi da iyaye insha Allah ta'ala ya kamata zama mu'azara zama Allah ya tafiye mu Allah ta'ala duk inda zamani ya bashi da jahilci Allah ka samu na cikin masu ilimi da aiki duk inda zamani ya bashi da talauci Allah ka mana arziki duk inda zamani ya bashi da bid'a Allah ka samu na cikin sunan manzo Allah duk inda zamani ya bashi da fajinci ya ubangiji ka tsare imanin Allah ka tuna sunna annabi mabiyanta da masu yin ta mata da har Allah ka sanya wannan masallaci albarka Allah ka sanya wannan makaranta albarka wasu yawan wannan guri da masu yin ta masa da masu kokarin wato karfuwarsa da masu sha'awarsa Allah ka taimake Allah ka agaza musu makiyan wannan guri da yan adawar wannan guri waɗanda ba sa son wannan guri waɗanda ba sa son cin gaban wannan guri Allah ka shirye su ka gane da su da zan hada su Allah ka fahimtar da mu fahimta kyakkyawa Allah ka fahimtar da mu fahimta irin ta annabi sallallahu Allah ka kuma maka gore sai a yi albarka da ne sharrin zamani wannan zamani yanda ya gurbace yanda ya lalace tsari a kuma musulmi da ya kan mu jin kokin mu Allah fitar da rabon shi daga cikin al'umma Allah guri shi daga cikin duniya Allah ya yi sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin alhamdulillah wannan shine karshen wannan muhadara da albarka wacce malam ya tunasar da mu akan abin da ya shafi domin matasa su tashi su yi kuma kowa na shafa bajira aka tashi da yana samun ka da malam sosai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da mabatansa kuma ya shige masa gaba a kan dukkan abu da sa ta haƙo kuma kamar da faɗa malam shi ne malam kuma wacce mata akwai majalisi don zango kusan su ne asalin taɓa wannan majalisi na zango su da ba a ƙarƙar da kuma sauran da kai da ake kusan tsawon shekara a kai bayan da shi ne da su ba da wannan majalisi Allah su ba da ta'ala ya wasu albarka kuma alhamdulillah gaskiya na ji daɗi yadda su waɗannan da kuma su sai tunani suka samu mana wannan malamin da zai shafi da wannan kwarya ta ilimi da dama ni kamar yadda faɗa a farko ina ɗaya daga cikin malamai na a inda nake a gobe kusan masallaci kusan guda uku ko hudu yake karantar da mu a can inda yanzu ya tashi kusan gaskiya da kuma gwata mu a mutu dalilin tashinsa don kusan duk sallar asuba wala yana mana karatu ba sosai sosai domin abubuwa da ake wani gudunmawa a karatu Allah subhanahu wa ta'ala kuma malam kuma ya saka masa da alheri a wannan kwamiti na arewa media speakers ko kuma wannan wani sinamu na arzikin mali wanda kuma da fatan alheri Allah subhanahu wa ta'ala ya shi da lafiya kuma ya masu bukatunsa da alheri a rayuwar duniya wannan su da Muhammad wa da Ali Muhammad kama sanar da ala Ibrahim wa da Ali Ibrahim wa Hamid Mujib Allahumma barik ala Muhammad wa da Ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa da Ali Ibrahim wa Hamid Mujib Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله